Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'i mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan wanda kuke gani sunansa Yahaya da ke zaune a unguwar Hotoro. Mun kamo shi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai bayan korafi a kansa ya nemi wani matashi bayan ya juyar da kansa akan ya je kawo masa idan jariri ɗan jininsa, wanda ya je ana ƙoƙarin nemo a idan jaririn. Allah ya ba mu nasara, muka je muka kamo Malam Yahaya, wanda muka kamo shi. Bayan mun kamo shi mun same shi da wannan ƙwarya da rubutu a ciki, ga carbi, ga kuma wannan farin kyalle na lakafani, haka zalika ga bakan laya, ga wani turare ja a kwalba, ga wani yanki na dabba, haka zalika ga wannan jan kyalle mun same shi tare da shi. Bayan wannan hadda wata ƙasa ga ta can a cikin leda. To ga wanda kuma ya kawo ƙorafi a kansa, wanda matashi ne, za ku ji bayanin me ya faru. Me sunanka? Sunana Kabiru Sani. A ina kake da zama? A Hotoro nake da zama. Shekarunka nawa? Shekaru na 20. To ba mu labari, me ya haɗa ka da Yahaya daga Hotoro? Takaice na zo wajen Yahaya ya taimaka akan bani da lafiya, zai taimaka min. Me yake damun ka? Bani da lafiya irin dai. To ina sauraron ka. To shine dai na je wajensa, sai ya ɗauki magani ya ban da garin magani da wani ruwa, sai ya ce mana amfani da fitsari na zuwa kwana 3 da amfani ya ban da na dawo, sai ban rubutu zuwa kwana 3 ya ban turare na yi. Shikenan hankali na ya juye, duk abin da ya ce min shi zan yi, duk abin da ya ce min shi zan yi. To shine na je, shine ke gaya min ke cewa zai ban miliyan 1, zai ban miliyan 1. Bai mun magana yaro ba, sai ending din ya zo ya same ni, ya ce in kawo yaro zai cire, za a cire idansa, zai wa ma'aikaci, zai wa soja aiki. Aikin mene ne? Aikin larabata zai masa. To ina sauraron ka. Shine. To ya kai an samu, aina ka samu, ina jin ka. Yaron aina ka samu? A gidan yayata ne. Na je same ta, kuma in ke gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da Malam Yahaya ya ce min, shine hankalinta ya tashi. Ni ma na ce, ni ma jikina duk yayi sanyi, shine muka zo mu police station muka kawo report. An sami yaron ne? An samu ya ba ɗauko yaron ba, da yanci za a ɗauko. A ina yaron yake? Yaron yana a gida yake. Dan gidan waye? Dan gidan Samira ne. Ya kuke da ita? Uwar mu ɗaya, uwan mu ɗaya da ita. To ya dadewarsa a duniya take? Zai kai wata 8. Ba kai ga me kenan ba? Ba kai ga ɗaukar yaro ba. In an ɗauka me za a yi da shi? Idan sai za a cire, za a kawo masa ya cire ya aiki da. Waye zai cire idan? Shi Yahaya. To Allah ya kiyaye. Mana buƙatar kotu ta bi min kadin juya min kwakwalwata da yi, da kuma waɗannan ci mana zarafi ne. Allah ya kiyaye.